sabo da maza jari zama da wani kuma mai yari. Angon Hajiya Amina a tawa yau ka dau girma, baban Ibrahim a kusa mami mazan fama. Hajiya da mai labari Allah ya kare kiyaye na. Shagwagwar maya da lallai hakika ka kai kusa. Jarumin maza mai alfarma kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan fama. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan fama. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan fama. Bismillah sarki madaukaki ubangiji gwani mai komai. Halikin da ya yi san mai da kasa masani ga dukkan komai. Agajin ka ne nika ne mayo ya mani ya mai komai. Na wake wani ya kwamma min gaban fati mai halin girma. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan Allahumma sallim wa sallama ala nabi da ya albashari wa alihi kasa da sahabbansa da tabi'in masu biyar bashari. Wai bikin su ba zai koka ba Mustapha da su nika alfahari. Darajar su komai mun samu babun da Allah bai mana ba. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan Sallama na kai muku al'umma Mustapha Kano sunana. Bai cika na dauko wa jarumi Adamu Illagos na. Uban guri na samu na karaso bati zan yi yau dangi na. Akan hakon su fari da gwani gaban su sharika mazan fama. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan Yabon gwani a yau ya zam dole ina gwanin wani ganawa. Alhaji Adamu Illagos jarumin maza san kowa. Ka cire tuta haka sannan ba kamar ka yankin ta. Ya kware a fanni daban-daban baban fati mai halin girma. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo Adamu ya zama ma'aikaci na hakika ba wasa ba. Kamfanoni har ma'aikatu babu inda bai zauna ba. Bugu da kari fa manomi ne na hakikatu ba waiwa. Ya samu lambobi na da ko'ina a fanni daban-daban. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo Mai bukatar ya ji labarin Adamu ya gyara zamansa. Asalinsa dai ɗan Nijar ne a tawa fa babu irinsa. Mahaifarsa na nan ƙauyen nan na Aliko gagara gasa. A nan ƙauyen aka haife shi Adamu Illagos. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan Adamu ya sha gwagwarmaya a rayuwa kamar bai yiwuwa. Tun kamin ya kai matsayin da yake yanwa idan kuka duba. Ya rika mukamai daban-daban yawan so ba zan kirgawa. Na samu mutum tamkar sagwai zamanin da lallai zai yoya. Shagwagwar maya Adamu lallai hakika ka kai gwarzo. Jarumin maza mai alfarma an kai da kai zaki fama. Alhaji Adamu Illagos Firais na tawo mazan Jarumi ne tun tashinsa Adamu bai san wasa ba. Karance-karance wanda ya yi a yankin gaban ga kamata ya je kasashe daban-daban neman ilimi ko bawa. Jar Najeriya farin
ya yi wucewa da gaskiya ya isa ne jami'ar Bauchi a nan ne bacce dodinsa. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan Ta fama. bawa kwalewa University Bauchi a nan ne a fannin na'ura mai aiki da kwakwalwa da na gari. Wannan jami'ar fannin kenan shi ya karanta kai nazari har zuwa tsawon shekara 6 cikin ikon Allah ya gama. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Bayan ya koma gida Adamu ya zamto jarumi ya zamto mai zaman kanshi mai ba da shawara fannin mana fannin na'ura mai kwakwalwa kun ji jarumi ya samu lambobi na yabo kamin ya je sashi na gaba. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Adamu dai a matakin gaba injiniya gwarzon injiniyan na'ura mai aiki da kwakwalwa ɗan gida. Ma'aikatar kabinet kenan da binciken kudade mazan fama ma'ana bedisiyare kwansai ne tsoki Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Ganda nan ashe ya je Paris a can ne ya karo ilimi ma'ana babban birnin na Faransa wani ya ce jarumi a cibiyar ilimi ta musamman mai horo akan aikin banki ya kammala shi ya koma gida ya daura kan yin da ya saya. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Ya kara zarcewa gaba can kuma ko da jitu ma'aikatar CIMS ya zauna a can gwarzon mai kula da harkar sadarwa ta na'ura dangi kusan injiniya lobis emo da nijar fannin sadarwa. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Ilimin sana da ɗaurawa sai gaba yake yi dan girma ya zanta kwastoma sabis manaja a Libya hore a sashen kula da jin daɗin abokan hulɗar cinikayya nan kamfanin Libya hore Adamu inda mazan fama. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. Sannan ya zama darakta a nan kamfanin Libya hore mai kula da harkokin kamfanin na kwastom Libya hore a sashen abokan hulɗar kasuwanci na Libya hore zaman sa kamfanin nan ya ci gaba har sun bashi lambobin girma. Shagwabar waya Adamu lallai hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zakin fama. Alhaji Adamu inda kusa prince din na tawo mazan fama. A cikin ikon Allahu yanzu dan siyasa ne ba president kun sanye regional na jihar Tawa bari ba shugaba ne na jihar Tawa Adamu Illo ba
kasashen Afirka, kasashen rikon yanki na Faransa, jalla ya mai wani girma. Shagwabar waya Adamu lalle hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zaki mukama. Alhaji Adamu inda ku sai friends din na tawo mu. Ko anan na dakata labarin kun shaida ne ya kai wa. Dan Nijar mu dauku da yau an yanke shanuwa mun dauki. Domin ko yanzu ba mu da tamkar shi an goma mini ya kai jan wasu. A duniyar ganin yawo da yawa har yanzu mun ga kamata yawa. Shagwabar waya Adamu lalle hakika ka kai warzo. Jarumin maza mai alfarma an gaida kai ya zaki mukama. Alhaji Adamu inda ku sai friends din na tawo mu. Mi ke gafafan Maryam komai ka gani ma ka samu. Baban Fatima da Sharifa da Ramatu ni share hawayen. Baban su gwani Abdul Nasir baban